Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alƙali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukai Besai, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Akwai rahotanni da muka samu akan titin Zaria Road, State Road, Tukur Road da sauransu akan cewa waɗansu ɓata gari suna yawo da adai sau suna kwace sannan kuma da sanan wayoyin mutane. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni akan cewa ƙara faɗa da sintiri a waɗannan wurare wanda Allah madaukakin sarki ya bamu nasarar kama waɗannan mutane da kuke gani. 'Yan sandanmu na Operation Pop Ada wato na kankace kobo a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe suka tare waɗannan matasa domin gudanar da aiki wanda ana tare su aka same su da waɗannan wayoyi guda uku wanda suka kasa da ba da cikakken bayanin a ina suka samu su. Daga ƙarshe dai suka tabbatar da cewa dukansu fa wato sun sace su ne na mutane ne da suka hawa da sau. To bayan an samu wayoyin mun ga kira na mutane wanda gaba ɗaya mun samu masu waɗannan wayoyin wanda ga ɗaya daga ciki zai ba mu bayani a takaice ya aka yi waɗannan wayoyin wato suka bar hannunsa. To malam a takaice za ka ba mu me faru da kai ne? Ni sun ɗauke ni daga Mushibbat, daga daidai titin Mushibbat zuwa Farawa, na ce musu zan yi Farawa, suka ce min to za su tafi. Da suka ɗauke ni daidai ta titin Mushibbat bayan sun ɗauke wayatawa, muna zuwa sai santin Rain Oil kusa da Cula, sai suka ce in yi haƙuri ba nan za su yi ba, da Allah sauka samu wani na sauka suka tafi. To bayan sun tafi kuma na taɓa wayata na ji babu. To kaji yadda aka yi suka ɗauki wayata. To ya kaji da aka kira ka aka ce ga wayarka? Wallahi na yi murna sosai kwarai kuwa. Saboda na yi murna sosai kwarai kuwa. Wannan ba shi ne na farko ba. Na'am. Dan tabbas shi wannan na shaida shi. Ka gane shi? Kwarai kuwa ya taɓa ɗauka min Infinix. To. Kuma daidai inda na hau wancan ya ɗau wannan. Wannan ma haka daidai kuma a inda na sauka a nan haka ya tafi halu. Wannan ita ce waya ta biyu. To kai tsaya mana, kai tukunne a ina kake barin wayar har ake dauke ta? A gaban aljihuna nake sa gaskiya. To da aka dauke na farko me kai kaga kuma baka kula ba? Wallahi na riga da kawai na shafa'a, kawai na manta. Ko ina kudin wayar ne bai ma wahala shi yasa ba haka bane. Kawai dai na shafa'a, amma tabbas wannan shine ta biyu. To zai ba mu labari, mu je ka nuna mana wanne ne? Shi wannan shine. Mu je ka nuna mun shi. Wannan shi. Zo nuna mun shi. Wannan ne? Gashi nan wannan ne. To kai mun magana da karfi. Shine mai adai sau. Da karfi? Ina ji. Me sunanka? Muhammad Jidda. Na'am? Muhammad Jidda. Shekarunka nawa? 20. Kai ai da ganin baki ne naka. A wani unguwa kake? Brigade. Me da kake sha? Na shan wiwi da sigari. Na'am? Wiwi da sigari. To ka ji abin da mutumin nan ya faɗa? Na ji. Me gaskiyar abin? Ga jiya ya hau a da saumu akan yashin man zai je Farawa can daga nan muka Kun saci wayar ko ba ku sata ba? Mun saci wayar. To bayanin wayar sa a baya da ya ce ya gane ka Infinix. Wallahi ga wannan ba ni bane amma wani na ce ka ni na. To kun kai shekara nawa kuna wannan fashi na waya? Ga ni akalla na kai shekara ina. Shekara da? A ina da ina kuka fi? Ga shi ne Zaria Road, State Road, sai kuma Hotoro. Duka. An taba kama ka? An taba kawo ne na. Nan an daba. To me faru da ka zo? Da na faru an kai ni kotu, daga kotu aka kai ni prison. To wani hukunci aka yanke ma? An yanke min hukunci iyayena sun biya. Kai? Kwanan ka nawa a prison din? Wata na uku. Wata uku? Nawa aka biya? An biya mai waya 53,000, ni ma an biya kuɗi an biya naira 70,000. Dubu nawa? 70,000. To da ka fito kuma ya baka dina baka ci gaba? To, me sunanka? Adamu Suleiman. Da ƙarfi mana? Adamu Suleiman. Shekarunka nawa? 22. Kai da gemun ka ba. Me da kake sha? Ni yanzu ba abin da nake sha. A'a, me da kake sha? Yanzu ba abin da nake sha. Ai da ganin bakin ka me ka sha a baya to? Haka ne baki na rawa. Baki ne ko baki na ton shi ne haka. To da me kake sha? Da da ina shan sigari yanzu amma ba. To me kai aka kawo ka nan? Waya ne muka dauka. Na'am? Waya ne muka dauka. Ina take? Sunan guda uku. Ka kai shekara nawa kana wannan satan waya? A ni ban kai shekara ba. To, alhamdulillah kamar yadda kuka gani yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda kuma fayil ɗinsu na baya da aka gudanar da bincike na wancan farkon wanda ya sata kwamishinan 'yan sanda ya ce a bankaɗo shi sannan a haɗa da shi a ƙara gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna amfani da wannan dama mu ba al'umma shawara akan cewa muna kula da dukiyoyinmu.
yanzu ba sa samun damar fitowa su kwaci wayar da makami, sukan yi sane ne duk tsautsayin da ya sa wato kawo da sawunsu za su yi maka sane in ka sa a gefen aljihu ko a gaban aljihu su sace ta. Saboda haka al'umma ana kula sosai ana kiyayewa. Haka zalika duk da ga wani motsi ko hanzari irin nasu kada a yi shiru, a yi kokari a sanar a police station da take kusa ko kuma a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 0800 32 41 9754 sai 0812382155. Mun gode. Kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.